Ya kyautu a diba a gani kowa ya kawo goyon bayan shi na wannan ziyara da zai kawo, don ziyara ce ta farko kuma ita ce wadda ya zamanto ya kamata a nuna mishi karamci, a nuna mishi tarbe, a nuna mishi dukkan abin da ya shahi mutuntawa domin ya tabbata ya san ya zo a gida ne ya zo kuma mutane su tarbe shi a karrama shi. Shi ne dalilin haɗuwar da muka yi da jama'a, muka sanar da su don su sani kuma duk kowa irin gudunmuwar da zai yi, ƙoƙarin da zai yi don a samu a fita kunya. Kuma jama'a ta amsa, ta yi na'am. A zaman da muka yi ma har sun yi ƙoƙari sun fara ba da gudunmuwa wanda zai zamanto in mun je za mu haɗu da kwamiti a ba su domin a samu a ƙara a cikin ƙoƙarin da za a yi na a fita kunyar baƙi. Yau ma an yi zama kuma wakilai na sun yi magana da sunana, amma yanzu ma daga nan tun da wannan rediyo da talabijin zai zamanto zai kai saƙona, to yanzu ma ina kiran al'umma dukkan mutanen ƙasar da magaran su fito da fifi su tafi shugaban ƙasa. Al'ummar da magaran kusan da magaran ta fi ko'ina yawan al'umma a cikin Nijar, kuma in Allah ya so yarda za su gwada lalle su masu yawa ne, za su gwada kuma karama da tarbi in Allah ya so yarda. Shine muke ƙara kira a gare su su fito da fifi a nuna karamci ga shugaban ƙasa, a tarbe shi kuma in Allah ya so ya yarda za a yi shi komi lafiya in Allah ya yarda, kuma Allah kawo su lafiya ya sa su yi lafiya a koma lafiya. Ga dai yadda damagarawan suka yi tsarin tarban, sun shirya tarbo shugaban ƙasa Abdurrahman Chani tun daga garin Tanut su tarbo shi har zuwa Zandar a ranar Asabar kin, sannan a washe gari a ranar Lahadi 16 ga watan Nuwambar da misali karfe 10 na sahe akwai gagarumin taro wanda zai gudana a jagorancin shugaban ƙasa Abdurrahman Chani a babban filin wasan ƙwallon ƙafa na birnin Zandar. A nan ne ake buƙatar damagarawa, mazan ku da mata, yara da manya a fito da fifi domin a cika wannan filin wasan ƙwallon ƙafa. Kana daga nan ne da marece mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani zai kama hanya zuwa garin Maradi. Idan ya je Maradin a ranar Litinin, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani zai kuma ƙara dawowa a birnin Zandar. A nan ma da magarawa kira gare ku domin ƙara shirya wani garimin tarbo zuwa ga shugaban ƙasa Abdurrahman Chani. Daga nan kuma a ranar Talata, magabatan birnin Zandar da al'ummar birnin Zandar za su rakiyar shugaban ƙasa Abdurrahman Chani har zuwa gaban garin Gure akan hanyar shi ta zuwa birnin Difa.